jamhuriyar Nijar, inda har yanzu akwai sauran wasu manufofin tsaro na haɗin gwiwa tsakanin ƙasar da Amurka, kamar yadda Manjo Janar Kenneth Ekman, wani babban jami'in soji na rundunar Amurka a Afirka, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai AFP. Gwamnatin da ke mulkin ƙasar ce ta buƙaci sojojin Amurka da su fice daga ƙasar da ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu da'awar jihadi a yammacin Afirka. A ranar Litinin da ta gabata ne sojojin Amurka suka janye daga sansanin ƙarshe da ke jamhuriyar Nijar, wani filin jiragen yaƙi marasa matuƙa a Agadez, tare da miƙa shi ga mahukunta a ƙasar ta Sahel, inda shugabannin soji suka ƙwace mulki shekara guda da ta gabata. Ga rahoton Cima Ila Isufu. A wata hira da ya ta wayar tarho da kamfanin dillacin labarai na AFP a ranar Talata, Ekman ya ce har yanzu suna da wasu manufofin tsaro na haɗin gwiwa. Ya ce sun mutunta ikon su gaba ɗaya, sun nemi sojojin Amurka su tafi, wajibi kuma sun yi hakan cikin lumana da mutuntawa. Ya ce mataki na gaba shine sauraron buƙatun Nijar domin dangantakar tsaro da Amurka a nan gaba. Sharaɗinsu shine na ba sa son yin magana game da makomar gaba har sai an kammala janyewar. In ji Ekman, wanda ya tsara shirin janyewar daga Nijar. Watanni kalilan bayan da aka buƙaci sojojin Faransa su fice daga ƙasar, Nijar ta yi irin wannan buƙata ga sojojin Amurka. Tana mai cewa ta yi watsi da yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka yi da Washington, da ta ce ba ta bisa ƙa'ida. Nan da nan ƙasashen biyu suka amince da wani jadawalin ficewa daga ƙasar zuwa ranar 15 ga watan Satumba. Kimanin jami'an sojin Amurka 10 ne suka rage a ƙasa a Yamai, domin daidaita zirga-zirgar kayayyakin soji waɗanda za su bar ƙasar ta hanyar ƙasa. Shekarun baya-bayan nan dai ƙasar Nijar ta kasance wani ginshiki ga dabarun Amurka da Faransa wajen yakar masu da'awar jihadi a yammacin Afirka, musamman tun bayan da sojoji suka kwace iko a ƙasashen Mali da Burkina Faso, waɗanda suka rikide suka zama masu adawa da sojojin ƙasashen yamma. Sama da sojojin Amurka 1000 ne aka tura Nijar a wani bangare na ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na makwashe mayakan jihadi da ke kai hare-hare akai-akai a faɗin yankin. An raba sojojin Amurka tsakanin wani sansani a Yamai da aka mika wa hukumomin Nijar a watan Yuli da kuma sansanin Agadez na arewacin ƙasar. Tun daga shekarar 2019 ne aka ba da damar gudanar da aikin sa ido kan iyakokin ƙasashen Libya, Chadi, Najeriya da kuma Mali. Da aka tambaye shi game da yiwuwar zama a Nijar duk da kasancewar masu koyarwa na Rasha da kuma kulla alaƙa da aka yi tsakanin gwamnatin mulkin sojan Nijar da Rasha, Ekman ya ce kasancewar Rasha a Afirka ba sabon abu ba ne. Ya ce idan kana cikin sararin tsaro na Afirka, kayan Rasha suna kewaye da ku. Duk da hakan, inda Africa Corps yake ko kuma inda Wagner yake, yana da wahala a gare su haɗa gwiwa saboda hanyoyinsu. Ya ce ana amfani da kalmar masu koyarwa gaba ɗaya don nufin tsoffin mayaka daga ƙungiyar haya ta Wagner ta Rasha, waɗanda yanzu suka sake taruwa a ƙarƙashin sabuwar ƙungiya mai suna Africa Corps. Ya ce suna son samun dangantakar tsaro da kowace ƙasa a Afirka. Da aka tambaye shi game da sake kai aiki zuwa wata ƙasa ta Afirka, bai bayyana takamaiman ƙasashen ba, amma ya ce mataki na gaba shine tattaunawa da abokan hulɗa domin fahimtar buƙatunsu ba tare da ya bayyana ƙasashen ba kuma. Rahoton Cima Ila Isufu kenan.